Jama'a jiya dan Boko Haram ya biyo ta DM mun dade muna hira da shi. Dan Boko Haram waɗanda suka kashe wannan manjo din, wannan sojan kanar uba, wallahi ɗaya daga cikin su jiya ya biyo ni ta DM na TikTok mun dade muna magana da shi. Na rantsi da Allah idan kana arewacin Najeriya ka fara nema wa kanka mafita tun yanzu. Ka fara kirkira wa kanka mafita ko Niger ko Chad ko Cameroon. Na rantsi da Allah tun yanzu ka fara plan B idan kana plan A. Amma wallahi shirin da suka yi, wallahi azin in dai ba wani akasi aka samu ko kuma wani ci gaba aka samu ba ko kuma wata gwamnati aka samu ba, a dai wannan gwamnatin da muke gani wallahi sai ruwa ya shafe mu baki daya. Wallahi jama'a da ba ai Boko Haram ba, yanzu ne za a yi Boko Haram. Da ba ai yan bindiga ba, yanzu ne za a yi yan bindiga. Da ba ai lakurawa ba, wallahi yanzu ne za a yi lakurawa. Je ya bani labari. Wai jama'a kun san jejin Zambisa ga baki daya jejin Zambisa daidai da namomin da suke cikin wannan jejin, daidai da manya-manyan namomin da suke cikin wannan jejin, yan Boko Haram sun san da su. Kuma kama tun daga area jejin Zambisa ka kama ka tsallaka har ta Cameroon, duk abin da zai shigo musu suna kallon sa. Wai jama'a kuna labarin cewa satellite ce da su, satellite ce da su, CCTV ne da su a ko ina, ko kuma ce satellite ne da su wanda tana haska musu duk mai shiga da mai fita. Wai jama'a kun san ta yaya suka kashe kanar uba? Kun san ta yaya suka yi kanar uba? Kun san janar uban nan kun san ta yaya suka kashe su? Wannan dan Boko Haram din ya gaya min labarin cewa tunda suka fito da farko, tunda suka fito kafin ma su fito sai da aka sanar da su. Kuma sai da suka ajiye musu tarko har tarko 7, kuma kowanne sai da suka tsallake tun suna na ɗaya. Daga shigowarsu suna kallon su, saboda daga baki ɗaya jejin Zambisan su yan Boko Haram din suna kallon sa, suna kallon duk abin da yake ciki da abin da zai shigo in dai ta ƙasa ne. A haka kuke ganin cewa za a samu zaman lafiya a arewacin Najeriya shekara 15? Yanzu sun kai karfin da har suna amfani da satellite, suna da CCTV ta ko ta ina ta kowane bangare, daidai da kwaro ko wani dabba ne idan yana cikin wannan jejin sun san da zaman sa. A haka kuke tunanin ai wallahi ba kanar uba ba, ko shugaba ko wanda aka daura yanzu ne ya shiga ba zai fita ba. A lokacin da muke kira cewa ku san me za ku yi, mutanen nan karfi suke karawa, gashi nan yanzu yankin tafkin Chadin masu riga sun karbe shi, kuma irin yadda suka yi a Zambisa haka za su yi ana. Gate 7 suka ajiye wa sojojin nan, kuma kowane gate sai da sojojin nan suka tsallake, sai da suka je gate din karshe sannan suka tarwatsa su. Gate din karshe an bar na 1, an bar na 2, an bar na 3, an bar na 4, an bar na 5, an bar na 6, an zo kan na 7 sannan suka bude wuta. Bayan an fafata wuta sauran sojoji sun dawo baya, gen na 6 ya karba ya karasar da saura, gen na 5 ya karba, gen na 4 ya karba, daidai da shi wannan sojan da gangan suka rabu da shi, da gangan suka bar shi don su nuna duniya ga abin da yake tafiya. Ai jirgin ya zo, kuma jirgin ya sani aka yi masa, me yasa bai sauka ba? Wannan fa ita ce arewa. Kullum kuma wai ana mulkin siyasa, siyasar da ake cewa talaka yana da yancin kansa, shugaba idan bai daidai ba za a sauke shi. Sai gashi nan ana kisan da aka ga dama. Yau abu ya tsallake kan civilian GTF, ya tsallake kan kananan sojoji, ya koma kan kanar wanda zai iya mulkar kasa, zai iya jan bataliya ya yaki wata kasar. Amma duka muna bacci, mu ake su aka jewa, kuma barantana su da za su je. Wai kuna tunanin cewa a yanzu Boko Haram suna da mizali wanda za su iya sakar shi ya tafi ko ina a arewacin Najeriya? Wallahi suna da shi. Mizali da kuke gani wannan dinnan wallahi suna da shi. Bar ma magana jirgi mara matuki dama, shi wannan ya riga ya dade. Wannan fa iya Boko Haram kenan. Ba tsallaka gun asalin isu ba, bangaren tafkin Chad ba, wanda duka suna nan. Kuma ba a zo asalin yan bindiga wanda aka bar su da makamai, wanda su Nuhu Bado da Shehu Buba yan ta'adda suke daure musu gindi, ba a zo kansu ba. Gashi nan muna kallo suna yawo a ƙauyuka da bindiga wai an yi sulhu. Ba mu je mun ga irin shirin da lakurawa suke yi ba, duka arewa ne, saboda bai zo kanka ba. Wallahi al'azim bacci ya ƙare mana, bacci dai abun dan arewa ya ƙare. Wallahi in kun ga dama ku farka, yanzu farkawa ma ba za ta taɓa yi muku amfani ba, saboda an riga an gama da ku. An riga an gama da ku, an yi shirin da ko kuna so ko ba kwa so sai ku mika wuya. In ko ba ku mika wuya ba, to sai dai wani gyaran Allah. Amma wallahi ba dai wa'annan yan daudin sojojin ba, ba dai wa'annan munafikan shugabannin namu ba dai wa'annan wulakantattun malaman namu da suka zo suka rikita mana arewa, suna kallo ana kashe rai ba abinda za su yi. Mu fa yanzu arewa ba mu da wa'ansu wanda za su bigi kirji su ce dan me ake abu kaza a daina, babu shi.
ba mu da wa'insu manyan da za su biki kirgi su ce wannan abin ya isa mu raba. Idan an raban ko kuma idan ma gwamnatin Najeriya ba ta yi ba, tun da yankinmu ne, ‘ya'yanmu ne da jikokinmu ake kashewa, za mu gayyato wasu ƙasashe ko da ƙasa ba ta yi da mu samu lafiya. Ba mu da su, ba mu da irin wa'annan uwayen. Kullum satar mu ake, ana satar iyayenmu, ana kashe iyayenmu, mu da ya faru a kanmu. Wallahi abin da muke ji ne ba ma so ku ji. Abin da muke ji a ranmu ne ba ma so ku ji, amma na rantse da girman Allah sai ya zo kanku. In dai za a tafi a haka, wallahi sai ya zo kanku. In kun ga dama ku gyara, in ga dama kar ku gyara. Na rantse da girman Allah, gudun hijira ne shekara 15 mun doshi ta 20 ba a daina shi ba. Kashe mata ne ba a daina ba, satar yan mata ne ba a karewa yi ba, kullun ƙara sabo ake yi. Iya arewa kadai, iya arewa kadai. Allah tsine mana albarka, wallahi ba mu da amfani. Ba mu da amfani kwata-kwata. Wallahi. To dai ku shirya. Wallahi idan kana da wani tsohon target ɗinka a Cameroon ko a Niger ko a Chadi, to tun yanzu ka je ka fara gyarawa. Amma wallahi shirin da suka yi, wallahi ba dai wa'annan, sai dai in Allah ya kawo wani canji ko an yi juyin mulki ko kuma manyan mu sun ga ba zai ma yiwu ba. Arewan an riga an gama da ita. Allah ya isa mu, wallahi kun cuce mu, kun zalunce mu, wallahi ba za mu taba alfahari da wasu malamai ko da wasu shugabanni ko kuma da wasu gwamnoni na arewa, ba za mu taba wannan alfaharin ba, wallahi ba mu da shi. Allah